Wanda ka fito gai. Yaro ya ga kara shiru. Action. Malam ga kuɗin da ya kaka. Ban gane bar shi ba. Waye ne shi? Pick up. Action. Waye ne shi? Oh. Ƙarya suke Kuma wani tafa ɗaya ya kamata ɗaya ya tafi ba. ɗaya na tunanin ɗaya ba. Ƙarya suke wallahi ba soyayya gaskiya suke. Kai haske da kai kyau. Wani sai yake mana cika baki. A gani, da shi kasan magana ta kula da ku kalle ta. Wannan ne. Recording. Action. Because ba haka wani ita take gaya maka. Ake kike ce mishi, ake kike ce mishi gaskiya ya kamata ya kamata ka yi kyau. Ya kamata option din cewa ka yi masa. Fa'adu. Mu je roll. Set. Sanar da ba ka roll. Action. Salamu alaikum. Kabir barka. Yes, Allah ya kake. Niyya an biya mu, wane ne ya biya mu? Wani mahaukaci ne sun kuma, amma abin da nake so da ke ki tambaye zuciya. Kawai sai ka ɗauki leda sai ka saka mata sai ka yi. Tambayi zuciya shi ne zuciya. Ke kuma sai ka fita very shock da abin ka. Na ta ce mun ma'ayin in ka ce maka nawa ne za ka ce 2,000 a 2,000 yanzu ma kina da canji. Ce ban gane ka da canji ba na kuma ba ku kana cewa kana da canji sai a yi biya mu. Wanda ba inda ka canji a yi biya mu. Ce waye ya biya mu? Ba gane ba. Ai wannan kalma ce da yake tambayi zuciya kawai sai ka ɗauko da sai ka saka shi kenan abin da ake. Mu je malam. Oh, haka za ta ya kawai. Eh. Sai ba sai na shigo ba. Ba ka abin da ba gane ba.